Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin cibiyar nan taku wadda kuka fi sani da Al-Taqwa Research and Herbal Medicine Center a Najeriya. A yau ma kamar yadda muka saba kullum za mu zo muku da fa'ida musamman na ma'aurata wanda da yawa wasu ba sa iya more daransu. To insha Allahu da zaran ka saurari wannan bayani da zamu yi daga farko har ƙarshe, to babu wani dare da zai zo maka baka more shi ba da ikon Allah. Domin dai shi fa wannan rayuwa na aure abu ne da sai an cire kunya, an yi daidai gwargwadon abin da za a iya domin a sauke haƙƙin da Allah subhanahu wata'ala ya rataya akan kowa. Kai dai ka bi mu daga farkon bidiyon nan har ƙarshen sa domin jin fa'idojin wannan fa'ida da za mu faɗi. Idan zuwanka kenan cikin wannan tasha, ya kamata ka danna mana subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, ka danna mana like gami da share domin dai waɗanda ba su samu wannan labari ba ko kuma fa'ida su ma su amfana. Fa'ida ta farko da za mu yi magana a kai insha Allahu yau shine muna so a samo abubuwa kamar guda 4. Na farko muna so a samo ɗanyen ƙwai ƙwaya ɗaya. Sannan na biyu muna so a samo Nescafe wato Nescafe, shi ma a samo shi ko da ƙaramin kwalba ne ko gwangwani a siya a ajiye a gefe. Kazalika muna so a samo nono ƙaramin kofi guda ɗaya. Kazalika abu na 4 muna so a samo zuma mai kyau wacce ta zama sahihiyar zuma, ba wacce ake algus ba, kuma ta yadda wasu lokuta ake gane zuma mai kyau. Za a iya ɗaukan wato ƙwayar ashana a zira a cikin zumar sannan a ƙyatta a kan kwalin. Idan har ashana ta kama to wannan zumar mai kyau ce. Idan ko wannan ashana ta ƙi kamawa to haƙiƙa wannan zuma akwai algus a ciki, domin dai yanzu ha'inci ya yi yawa a wannan zamanin. Idan aka samo wannan abu guda 4 da muka wasafa, na farko za a samo kofi wato na roba ko na gilas sai a ajiye, sai a fasa wannan ƙwai. Idan aka fasa ƙwan to ba a son a yi amfani da ruwan cikin ƙwan, amma abin da aka fi so a amfani da shi wannan ƙwaiduwar wato ƙwallon da ke cikin ƙwan, shi kaɗai ake so za a fitar gefe guda a sa a wani kofi. Idan aka sa wannan ƙwaiduwar a cikin wani kofi to sai a kaɗa shi kaɗai ba tare da ruwan da yake cikin ƙwan ba. Idan aka kaɗa shi za a samu wato ƙaramin cokali teaspoon wato na shan shayi, sai a ɗebi Nescafe ɗin insha Allahu sai a zuba a cikin wannan ƙwan, sai a ci gaba da kaɗawa. Idan aka kaɗa, abu na gaba da ya kamata a yi sai a samo wannan nono wato da aka yi magana wato ƙaramin kofi, sai a zuba wannan nono a cikin wannan haɗin ƙwai da kuma Nescafe ɗin, sai a ci gaba da juyawa su haɗe kansu. Idan suka haɗe kansu, abu na gaba sai a ɗauko zuma, sai a ɗabi cokali 2 na zuma sai a zuba, sai a kaɗa. Idan aka kaɗa to cikin ikon Allah sai a yi amfani da shi, musamman a ce awa 1 kafin a kusanci iyali a wannan daren. Hakika za ka more da ranka. Haɗi na biyu da za mu gaya muku a gurguje sabida lokaci, shi kuma haɗi ne da yake buƙatar za a samo tafannuwa, a samo kanamfari, a samo albasa, sai kuma a samo citta ɗanya. Idan aka samo citta ɗanya za a ƙoƙarin ɓare bayan cittar. Idan aka ɓare za a kankare shi, sai kuma a samu cittan nan a jajjaga wato citta ko kuma a gurza shi a abin gurzawa ya zama kamar gari ko kuma niƙaƙƙen citta. Kazalika albasa ma ita ma haka za a yi mata. Ita kuwa kanamfari garin ake samu sai a ɗebi ƙaramin cokali na shan shayi, sai kuma tafannuwa wadda ita kuma ake samunta, ita ma sai a samu a markaɗa ta ko kuma a dainika ta zama kamar markaɗaɗɗiya, sai a zuba a cikin kofi. Idan aka zuba su a kofi za a haɗa su ne gabaki ɗaya a kofi guda da wannan tafannuwa da kuma albasa da kuma wato ita kanta citta da aka riga aka niƙa. Idan aka haɗa su guri ɗaya to abu na gaba za a ɗauko
wato wani abu wato kamar ruwa wanda zai iya kaiwa kamar kofi guda. Idan aka ɗauko wannan ruwa sai a zuba a cikin wannan haɗi, za a bar shi kamar minti 30. Daga bisani sai a zo sai a tace diddigar abin da ke ƙasa, sai a zuba zuma cokali 2, kazalika sai a ɗauko Nescofi a zuba ƙaramin cokali na shan shayi, shi ma sai a kaɗa sai a sha. Insha Allahu shi ma wannan haɗi ana yin sa ne minti 30 zuwa minti 15 kafin kusantar iyali domin gyara daranka da kuma daɗewa ana gamsar da iyali. Haɗi na kusan ƙarshe da za mu faɗi haɗi ne mai matuƙar sauƙi domin shi kusan abu 2 kaɗai yake buƙata. Kankana za a samu mai kyau wato ja. Idan aka samu kankanar ana iya ɓare ɓawonta, sai a yanka kankanar ƙanana-ƙanana, sai a saka ta a cikin balanda, sai a ɗan ƙara ruwa kamar rabin kofi, sai a blending ɗinta ta zama kamar juice. Idan aka fitar da wannan kankana sai a zuba kofi 1 a cikin kofi. Daga nan sai a ɗauko zuma cokali 2 sai a zuba a cikin wannan kankana. Daga nan sai a juya sai a shanye wannan kankana. Wannan haɗi ne na ƙara wa mata ni'ima da shi kanshi namijin domin samun jin daɗi da nishaɗinsa. Haza bisa.